Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa wannan tasha mai albarka tamu ta Fikira Tech and Crypto. Wannan tasha dai tana koyar da harkar cryptocurrency ne ga waɗanda suke so su koya. A wannan bidiyo insha Allah za mu nuna muku yadda ake saka kuɗi a Bundle Africa, a cire shi a saka shi a sayi coin. Da farko dai game da kuke gani wannan shine inda yake budewa idan ka bude Bundle Africa ɗinka. To saman can inda kuka ga add cash nan zaka danna idan kana so ka saka kuɗi. Idan ka danna wannan insha Allah zai kai ka har inda zaka saka kuɗi, wanda zai bude muku wannan hoton da kuke gani na gaba, wato fund with cash link. To sai ka zabi wannan na saman, kada ka zabi na ƙasa, saboda na ƙasa yana amfani da ATM, na sama kuma shine nan ake iya sakawa zuwa banki kai tsaye. Akwai na gaba kuma, wayan ka shiga wannan din zai nuna maka na gaba shine nan ka saka amount ɗinka. Gashi nan kuna gani mun saka misalin naira 20,000 wacce kuke gani haka. To wannan 20,000 da muka saka ita ce nan misali, kuma za ku ga cewa gashi can mun saka a sama next. That means za ka danna next ne idan ta nuna maka nan gurin. To da ka danna next za ta wuce da kai zuwa gaba. To a wannan guri da kuke gani kamar haka, kuna gani gashi nan sun nuna mana bank transfer. To kawai za mu danna bank transfer din ne in mun so. Idan kuma muna ganin za mu gwada na ƙasa a big wallet ko da sauransu, na ƙasa za mu iya gwada su, amma dai anan dai mu bank transfer za mu zaɓa shine na sama. To daga mun zaɓi bank transfer za su nemi mu sa payment option ɗin ko kuma payment method ɗinmu, ma'ana za mu sa account number mu da kuma sunan bankinmu. Na farko na saman ka taba shi zai baka dama ka sa sunan bankin ka, na ƙasa kuma sai ka sa account number ka. Idan sunan yayi daidai automatically za su wuce da kai, sai ka ranna save din nan da yake a ƙasa. Daga sun wuce da kai kawai kai tsaye za su kawo ka wannan guri da kuke gani wanda yake da tallace na talla na farko kun ga inda na nuna muku shine yana karbar naira 2 a transfer 20,000, na biyu ma haka, na uku haka. To a ƙasa za ku iya ganin wanda zai iya nuna muku fiye da haka, kawai sai ku danna kan shi. Wanda yake da sauki shi za ku danna kan shi, ma'ana mai naira 2 ko mai naira 3, in mai da akwai mai naira 1 ma shi za ka zaba. To wannan kuma da suke nunawa bayan ka danna din haka za su nuna maka shine send deposit request. To sai ka danna send deposit request, wanda hakan ne yake zai tabbatar mishi da cewa kana buƙatar ka saka kuɗi. To da sarar ka danna send deposit request, gashi nan sun nuna maka account number da account name da kuma reference. So abinda kawai zaka yi sai ka dauki wannan account number kai copy dinta, ka je ka tura mishi kudin shi. To kun ga dai account number ta Kuda Bank da kuma sunan shi Adeyemi Florence. Sai kai minimizing zaka ba zaka danna ba, sai kai minimizing ka fita. Idan ka fita kuma sai ka je ka tura mishi kudin. In ka tura mishi sai ka dawo ka danna mishi I have paid. To da zarar ka danna I have paid zai gani kuma zai ga wannan cewa ka biya din, sai ya sakar maka kudadenka. Wannan shine da ake saka kudi a Bundle Africa cikin sauki. To mukaddara bayan ka je ka gama transfer ta bankin ka, da ka shigo sai kaga ta dawo da kai free. To abinda zaka yi, kada ka koma can ka ce zaka yi wani abu. Kasan nan da kuke gani wajen kibiyan nan inda aka rubuta apps, nan kawai zaka danna. Da ka danna za su kawo ka wannan gurin, sai ka zabi cash link. Da ka zabi cash link za ka ga ongoing transaction ɗinka, sai ka je ka karasa ka danna mishi I have paid. Idan ba haka ba za ka yi asarar kuɗinka, kuma ka tabbata ka saka sunanka a jikin transfer narration ɗinka. Wannan shine yadda ake saka kuɗi a Bundle Africa cikin sauki. Mun gode dan Allah ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana sharing din wannan video, sannan ku yi mana liking. To waɗanda kuma ba su da Bundle Africa ma gaba ɗaya, za mu ajiye musu link insha Allah a ƙasa wanda za su rika amfani da shi. Sannan akwai number wayar mu wacce za ku iya mana tambaya a koda yaushe akan cryptocurrency. Wassalamu alaikum.